Rahotanni daga majiyoyi daban-daban na cikin jam'iyyar APC na nuna cewa har yanzu ana jiran hukuncin da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ɗauka kan wanda zai kasance zai taimaka masa a zaɓen shekarar 2027, a yayin da ake ganin Kashim Shettima na ci gaba da ƙarfafa matsayinsa a gwamnati da kuma jam'iyyar ta APC. Bayan da Tinubu ya samu tikitin shugaban ƙasa a APC ba tare da wata gagarumar adawa ba, hankula na masu bibiyar harkokin siyasa sun karkata ne akan ko shugaban zai sake tsayawa tare da Kashim Shettima ko kuma zai sauya mataimaki kafin babban zaben. Masu nazari akan siyasa na bayyana cewa Kashim Shettima na samun karbuwa saboda yadda yake nuna cikakken goyon baya ga manufofin gwamnatin Tinubu, tare da kaucewa dukkanin wani abu da zai nuna rashin jituwa a tsakaninsu. Har ila yau batun tikitin Muslim wanda ya tayar da ƙura a shekarar 2023 ya fara disashewa, musamman ganin matsayin uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Oluremi Tinubu, wadda Kirista ce kuma mai ruwa da tsaki a harkokin addinin na Kirista. Wasu rahotanni kuma na cewa kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin uwar gidan shugaban ƙasar da matar mataimakin shugaban ƙasa Hajiya Nana Shettima na daga cikin abubuwan da ake gani a matsayin wanda za su taimaka wajen ƙara danƙon zumunci a tsakanin ɓangarorin biyu. Sai dai duk da wannan kusanci, akwai raɗe-raɗin cewa ana samun wasu saɓanin ra'ayi a ɓoye, musamman tsakanin Tinubu da Kashim Shettima. Wannan na zuwa ne bayan da aka rawaito cewa Shettima yana cewa wasu mutane daga Borno sun taɓa bayyana wa Tinubu cewa yana son kashe shi domin ya maye gurbinsa, tare da cewa kai ya sanya wasu kaya da ya taɓa bashi a baya. Duk da haka, masu lura da siyasar Najeriya na ganin cewa cire Kashim Shettima daga tikitin shekarar 2027 ba zai kasance abu mai sauƙi ba, musamman saboda tasirinsa a siyasar Arewa da kuma goyon bayan da yake da shi a wasu sassa na APC. A gefe guda kuma ana ganin akwai ra'ayi na cewa jam'iyyar APC na duba yiwuwar ɗaukar Kirista a matsayin mataimakin Tinubu domin samar da daidaito da kuma baiwa Kiristoci ƙarin wakilci a gwamnatin tarayya. Sai dai masana a harkokin siyasa na jaddada cewa siyasar Najeriya cike take da sauye-sauye da kuma wani mataki na iya faruwa a kowane lokaci kafin gabatar da zaben shekarar 2027.